Larva, lo que se hace ley. No, Tamata. En la lila, en la hola, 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 mai zaman kanta ta kasaran ka ta kabba ki daya kace bana maimaita magana in na fada so daya sai dai bulana ta maimaita naji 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 mai gari duba da yadda kuke danyen hukunci da kuma yadda kuke mulkin zalunci a wannan kauye naku muka samu labarin komai ne muka kawo maka ziyara kace bana kuma maimaita kamar yadda na fada ma a baya da Allah da annabi kaska kai min rai karka kashe ni inda karka kashe ni akwai sauran buri a raina maska ma ya kisa sai ne sa a kashe ka ko kuma ya saka ka damu sanwa sa sarrafa ka tamkar yadda ake sarrafa dawa yayin da aka so amfani da ita kace nace ba na maimaita magana na naji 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 mai gari duba da yadda ka yanke wa buba ɗan gidan malam na laure bulala 20 a matsayin hukunci haka ne yasa muka ji labari tiryan tiryan mu ma muka yanke maka hukuncin bulala 50 a cikin bulala 50 akwai gyara akwai alakoro akwai kuma ribar kafa na wahalar da mu da kuka yi zuwa wannan kauye sai ku zama ɗan bulalai sai ku yi ta saƙa masa na gode maka na gode na gode wa Allah koska na gode maka kai ma koska inda dai ba za ka kashe ni ba ko umarce ku da hanfafawa kace kace sai ko daga kafa ko kuma rangwame kace ah wayo Allah na wayo wa la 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 wa la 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 wayo ya la wa he ba dadi Hey, yeah, I have a daddy.